yawa ji ko mun ko abin ya kasko nan ka ko kasko kai mamakin su ya ko na wannan ba kana tina aiki ya zuwa wani yake kawo wani ya zuwa wani bari na gama gyara na gama kafin salamu alaikum oga, inna lillahi wa inna ilaihi, masifa ta abu. Yarinyan nan da ta ba mu haɗa takalmi ga ta nan zuwa yanzu na ganta tana zuwa dan sai da na rasu wallahi, kuma ka san biki ne da su, jibi ko gata ne bikin. kana ji haluru je gida ka ci dan wake, je gida na gajiya ya aka yi ya yau na ma cikin kuɗin takalmi nan ne ya kwana da zan kare nawa ne ma cikin kuɗin 7,500 aka yi za ta ciko. Nawa kika bayar? nawa kika bayar me na salati a business? ina ce 15 ne cikon. wane 15 lalle wannan ba ta da hankali. Ke a gidan wa mi komin sa tsin takalmin ta oga, a gidan wa ake takalmi 15 dan tsaya ma to ishiru mana takalmin ko da trike sawa mata ta trike sawa ke for trike sawa wallahi ni 15 ne cikon. Ke kake mana rashin kunya, za mu rike kuɗin wallahi mu bige ki ba abin daya ba mutu ban nawa kika kawo yanzu nan kawo 1,000 a yan saura nawa maka mutu mata 1,500 ta bayar a 7,000 saura nawa kin je school ai wallahi ba yan saura 5,000 kenan saura 5,000 kin ba wallahi ba haka bane ni kudin ta ki zaki turo duk wanda zaki turo wallahi ba za mu bayar ba wallahi sai kun ban kai ki mun rashin kunya ba wallahi sai nagode dariya wallahi tallahi sai na rama za ki rama ki zaki kawo duk wanda zaki kawo duk wanda zaki ki kawo. Kana ji oga, na rantse ma da Allah yayinta manya ne majiya karfi, kar su zo ka gani ga inda kake ga yanda nake, ni yanzu zan je in fara wasu abubuwa. Uban waye dan ni shiga shago oga magana shiga shago banka mun kare shiga shago wallahi ai tashi zan yi dan na rantsi da Allah ban san da wata ta zo ba. Maryam Allah ya sa wannan rabon ka kawo mun police mutunci na ya zube a wannan nake samu dan yi bultun can dina kai gyara ga mu uban wani dan tsinanniyan ne ya taba min kanwa, na ce wani dan tsinanniyan ne ya taba min kanwa karfa magana nake, na ce wani dan tsinanniyan ne ya taba min kanwa karfa kana ji zan baka, this is the last time, this is the last warning, wannan this is the last time zan baka daga nan zuwa gobe ko kudinta ko takalminta kaji ba ruwana da nawa ta bayar kaji na ruwana kai na samu sako na baka, in kai ne ya rage naka, in ma ba kai bane ya rage naka kaji ka ci gaba da tafiya. Oga ina suke waye zo na rantsi da Allah kowa a kawo gurin nan ba ta sanda ba sanda na je na dauko wannan tun ta kakanmu yana jinjiri aka bashi aka tsima ta, na rantsi da Allah in na buga mutum wannan kai har lahira sai ya je da tabanta, na gaya ma wannan yaro in Allah yadda yaro ya zo ko dan uwar mutum kowa ne ko uwar mutum ai na rantsi